sauƙin ku guda wallahi matan nan ta dawo yau. Yau ko? Wallahi ni ga maka sauƙin ku guda in ta dawo wallahi maganan nan ta mutu har abada amma duk da kaga matan nan bata dawo ba yau. Gobe rana ta yi ba a ji labarin ta dawo ba tsakanina da Allah matsala ta shahe ku gidajen nan naku wallahi mun sani da daɗojin da kuka kai su inda waɗannan wallahi yau muna nan rabin ku wallahi nan mun ka ini kusa inda kuka kiran cewa a kawo kuɗi tsakanina da Allah muna kusa gare kuma mun ba da CID ku kuma an faɗa muna inda kuke. Shin ko uwayen su na tsere muna don Allah? To ai tana nan kungin an maido ta. A'a kada ma ku maido ta wannan duk abin da kuka iya in kuna iya yau ku yanke ta duk daidai ne gare mu. Tana nan bisa gado. Shi din ne nice maku in kuna iya ku yanke ta. Su dai waɗancan mu ba mu ganin lahin waɗanda an ka kai ma mu ƴan target ɗin da na kawo target ɗin waɗanga nan da ƴan dunkule su to su za su ciuta wai mutu yana tare da shanun kaɗo. Tofa kamar yadda kuka ji daga cikin wannan bidiyon yadda wasu 'yan ta'adda kenan suka lallaba suka saɗaɗa suka sace matar Bello Turji lamarin da ya haifar da cece-kuce tsakanin waɗannan barayin daji da kuma shi Bello Turji. Bello Turji dai ya samu labarin cewa an sace matarsa inda ya binkita yana tunanin ko sojoji ne ko kuma 'yan sa-kai. Daga ƙarshe sai ya gano ashe wasu 'yan fulanin ta'adda ne masu garkuwa da mutane suka sace mai mata inda bai yi wata ba ya fara neman hanyar da zai je domin ya dawo da matar shi kwatsam sai ya ji kiran waya inda su waɗanda suka sace matar tashi suka buƙaci da biya su wasu maƙudan kuɗaɗe wanda Bello Turjin ya ce su faɗa masa inda suke ya kawo wannan kuɗi. Bayan gaya masa inda suke Bello Turji ya sa bincike inda ya gano su wane ne ya kuma tabbatar da cewa su ne suka sace wannan mata lamarin da ya sa Bello Turjin ya kira su a waya yake ba su gargaɗi da su gaggauta dawo da matan nan a cikin kwanaki kaɗan idan ba haka ba matakin da zai ɗauka a kansu ba zai yi masu daɗi ba ko kaɗan. Kamar yadda kuke ji a cikin wannan tattaunawa da aka yi da Bello Turji da su kuma waɗannan ɓarayi ta wayar tarho inda tuni suka amince da cewa za su dawo da Bello Turji matar shi. Wannan batu da shi ke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta inda mutane ke cewa mai abu ya rantse mara abu ma ya rantse. Shin ku bayyana mana ra'ayinku? Shin idan kuka saci matar Bello Turji ko kuma wani nashi shin za ku mai da shi ko kuma kashe shi za ku yi?